Yawwa da farko a bisa misali a ce wayar yawwa da farko a bisa misali a ce wannan wayar ita ce wadda muka tsinta, ko kuma a'a mai ita ya yi accident ba mu san ya za mu kira yan uwan shi ba mu san shi ba mu kuma ya ne za mu yi. Da farko wayar tana haka haka kenan tana buɗe, to kenan ba haka ya kamata mu same ta ba, tana a haka kenan a hakan za mu gane ta. In muka sha muka yi sama kamar haka kenan sai ta nuna mana sai mun sa mode pass ko kuma sai mun yi desinan pattern ko kuma shema. To mu kuma ba mu san shi ba ne za mu yi, kenan sai mu taɓa nan ƙasa inda ke da urgence sai ta nuno mana wuri haka ta nuna mana musa lamba. To wace lamba za mu samu da ba mu san lamba kowa ba, ai hakan ba zai yiwu ba. Kenan sai mu taɓa nan ƙasa inda ke da information d'urgence, kenan inda yake emergency news da turanci emergency news, kenan nan za mu taɓa wajen information d'urgence sai mu taɓa. To gashi mun taɓa ya shigo da mu, to gashi nan sama nan ga ya nuna mana abin nan muna zuwa, kenan ba zai yi ba hakan sai mu koma wajen gashi ya nuna mana information d'urgence sai mu shiga ciki. Yanzu mun shigo ciki, to tunda tuni shi mai wannan waya ya riga ya sa lambobi, kenan kwatancen mu ba za yi ba tunda deja ya riga ya sa lambobi, mu kuma so mu kai mu kwatanta mu wanda bai yi ba dan ya riga yayi, kenan shi wanga ya riga ya rubuta ko tunda ya riga ya rubuta ba za mu aiki da wannan ba, kenan sai mu sake ko ga lambobi ga sanan ya sanya ko, kenan wagga ba ta yi sai mu sake, kenan wagga waya ba ta yi sai mu sake wata waya kenan domin kwatance insha Allah. Kenan wagga waya ba ta yi sai mu sake wata waya ko. Yawwa to gashi kun gani mun sake waya yanzu abin da ake ciki, to ba waya muka sake ba, wancan wayar dai ita ce muka aiki da ita duk muka goge abin da muka sake nan yanzu sai mu kwatance da ita domin abin zai fi yin kyau insha Allah. To yanzu da farko mun tsinci waya tana haka sai mu bude haka, gashi mun buɗe muna son domin mu kira ainihin wanda ya yadda wannan waya ko kuma a'a wanda ya yi accident da wannan waya, ko misali takan iya yiwuwa Allah ya kawo accident mutum ya iya rasa ran shi ko kuma a'a yana da cikin wani hali dai wanda kuma ya kamata a ce an nemi na kusa da shi, wanda dai hukuma ne za su iya yi ko kuma ku da mutumin yake da ya samu matsala gurin ku. Yanzu gashi ta nuna mana nan wurin, ta nuna mana masa hannunmu imprint inda muka yi scanne, kenan ta nuna mana masanya. To tunda ba namu bane kenan ba yiwa sai mu ce bari mu ta wurin mu sha sama mu yi desinan shema ko kuma mu yi drawing in pattern, kenan hakan ba zai yiwu ba gare mu tunda ba tamu bace wayan nan, kenan hakan ba zai yiwu ba. Ya ne za mu yi, yadda za mu yi don mu samu lamba ɗaya wadda za mu amfani da ita mu kira ainihin yan uwan wannan mai wannan waya, ya ne za mu yi sai mu taɓa bisa wannan urgence wato emergency. To sai ta nuna mana fuska kamar haka, ta nuna mana masa lamba, to lambar wa za mu samu da ba mu san lambar kowa ba, kenan ba yiwuwa dai halin, kenan sai mu shiga na cikin information d'urgence ko kuma news ko kuma emergency news, kenan sai mu taɓa nan. Gashi mun taɓa ko? Mun taɓa, tunda mun taɓa ne yanzu me yi saura sai mu ci gaba. Sannan ta nuna mana gashi nan emergency news ko? To emergency news ba komi, babu lamba ba suna ba komi, kenan kaga ya ka tsinci waya irin hakan waya ka shi kenan bayar za a yi ka same ta waya ka ta ɓace kenan. To dan hakan ya ne kamata ka yi, sai ka zo nan inda ke da alamar alƙalami gashi nan wurin, inda ke da alamar alƙalami shi za ka taɓa. To gashi yanzu tun da ni waya ta ce kuma ina kwatance akan yadda ya kamata ku yi ku ɗora ku sa lamba, kenan ta wace ina in sa shema kenan ko in yi desinan pattern ɗina, kenan gashi zan sa domin wurin ya buɗe in sa lambobi ko ba haka ba. To gashi ya buɗe yanzu sai bani fuska kamar haka. Da farko ga yana ya samu modify les informations, c'est-à-dire modify the news, modify the news, kenan sai mu taɓa nan ne za mu taɓa domin mu sa adireshin mu complete. Gashi nan information medical, kenan medicine in news, medicine information, kenan medicine information ko kuma information medical, ya ne zan yi nan. Da farko suna zan sanya cikakken sunana zan sa nan, misali mu cewa misali mu rubuta Isa Garba, sai mu rubuta irin yadda kowa zai gane Isa Garba. To gashi Isa sai mu sa Garba, Isa Garba, mu ƙara da wani sunan na uku ya zama
Garba Lawali. To gashi mu rubuta Isa Garba Lawali, sai mu aje shi mai wannan, sai mu sa okay. To yanzu mun sa cikakken suna, sai mu dawo ƙasa waje inda aka rubuta adireshi ga yana adireshi. To adireshi, cikakken adireshin ka da garinku da unguwarku da dai wani dai cikakken adireshi wanda zaka bada, wanda da an ta nema wanda aka tambaya zai iya bada wannan adireshi cikakke mai kyau, kada a samu tangarɗa, dan in kasa wanda ba shi ba za a iya ta nema a kasa samun ina ne kake. To daga sai mu cika kenan. Misali bari mu sa Maraɗi, misali ne sa Maraɗi, gashi mun sa Maraɗi ya shiga. To Maraɗi wacce unguwa kenan? Maraɗi wacce unguwa? bari mu sa me za mu sa Burja, misali Burja. Hakuri. To gashi mun sa Maraɗi Burja, karce Burja kenan, tunda muna iya mu sa wannan domin a gane. Gashi nan Maraɗi karce Burja, Maraɗi karce Burja kenan. Haka za mu yi domin mu sa ainihin inda wasu bayanai ma wanda za a iya ganewa cikin Burja din, daidai wani gidan wane kaza, ko kuma sama hanya wannan kaza shi za mu sa. To gashi sai mu sa okay. Mun sa okay, sai mu ci gaba. Nau'in jininka, saboda ta iya yiwa accident kai in aka kai ka likita kai tsaye da an shigo kai da baka iya magana kenan, an san wani za a sa maka. Kana da O positive ne ko O negative, ko kuma A positive ko A negative, ko B positive ko B negative, ko AB positive ko AB negative, ko kuma HR gare ka, ko kuma a'a kai kanka ma baka sani ba. In baka sani ba ka bar shi cikin inkonu in shi, kan anno in shi. In kuma ka sani sai ka dauka. Misali mu dauka mu dauki B positive. Gashi nan mun dauka B positive, ma'ana nau'in jini kenan, B positive. Sai mu ci gaba wurin allergy. Les allergies, menene kake ci wanda in ka ci shi zai iya sa maka wani saminya ake ce mai, ko saman sa, ko menene, wani dai wanda zai sa maka kaikayin jiki, kai ta wani soshi kai ta wani wani ne, ko kuma in ka ci kana iya kai amai, ko kai wani abubuwa dai wanda zai iya saka, ko kai wani zawo, ko wani wani ne, abubuwa dai da dai sauransu dai. Mutane da yawa akwai irin wannan. To allergy, misali me za mu sa? Misali wasu suna iya cin kifi su ji abun ina ne, sai mu sa poisson, shine zai zama allergy ɗinka. Kai ba ka cin kifi, kaga ai abu bai ko, sai mu sa okay. Yanzu mun sa tes allergies sont les poissons. Na gaba traitement médical. Traitement médical maganin da kake yawancin amfani da shi da sauki. To ba mu san wani irin magani kake yawancin amfani da shi da sauki ba. Kenan in kai ka rubuta, kenan haukan abin zai zo ma mutane da sauki. Traitement médicamento disons. Traitement médicamento kenan wani magani kake aiki da shi, médicamento disons. Ko yi hakuri dai kasancewa ana ta faɗin kalmomin ba daidai ba. Traitement médicamento, wani magani ne kake yawancin aiki da shi, wanda daga ma an ɗauko irin wannan za a iya sanin ta yiwu in kana da shiga ka baya sak ɗinka akwai magungunan ka ciki wanda kake aiki da su, sai a ɗauko a baka in ka rubuta. Amma in ka rubuta ba kenan ba a iya ganewa da sauri. Misali masa paracetamol, shine kake aiki da shi, ga yanan fara shine maganin ka da kake yawancin aiki da shi da sauri. Donneur d'organe. To donneur d'organe ya ne, kana soyayya baka soyayya dai ba a sani ba. Non précisé sai ka bar shi non précisé in baka san a sani kawai. In kuma kana san a sani sai ka dauki guda daga cikin wa'incan da muka wuce. Nan autre information médicale, to nan kuma bayanai ne na likita idan kana da su, kuma in kana so ka sanya su ma suna da amfani ba kaɗan ba. To wannan kenan mun cika shi, mun cika wannan. Da mun dawo baya sai mu dawo baya kaɗan. To yanzu mun dawo baya kaɗan, me yayi saura? Sai mu dawo nan mu cika inda aka sa ajouter contact. Wannan modifier les informations ga yana samu mai modifier ga sanan sun cika. Abin da ya saura nan ajouter un contact, add a new contact. Gashi nan sai mu taba shi, zai bude mana ya kawo mana fuska kamar haka. Sannan sai ya ci gaba da nema. To ga yana ya zubo lambobi ga sanan da yawa, ga lambobi nan ya zubo, ga lambobi nan ya zubo, zubo lambobi. Daga ciki sai mu dauka, misali mu dauki wannan Abdulkarim, mu dauko Abdulkarim, gashi nan ya shigo, kuna kallo gashi nan ya shigo.
sai mu ci gaba kuma nan mu ƙara taɓa nan wurin add a contact ya ƙara shigo mana. Misali mu ɗauki RB, a ce RB shi ma wani ƙane ko magaji ko ɗan uwa ko dai na kusa dai ko na kusa da gidan. Ku tabbatar cewa lambobin da za ku sanyawa lambobin da in aka kira ne za a samu ɗaya daga cikin 'yan gidanku, ko baban mutum ko mamashi ko yayan shi ko ƙanan shi ko magajiyar shi ko ƙanwar shi ko kawun shi ko tantin shi ko wani dai na kusa da shi dai wanda lalle daga an kira shi za a samu. Kada mutum ya ɗauko wani lamba wani can na wani gari wanda ba a san kowa ne ba, wanda in aka ce kai wani aka kira aka ce ka san wane ya tsaya yana ta wani shakka yana wani wane wannan nan ban gane shi ba, to kun ga in kuka sa wannan lambar tashi ba ta da amfani. Amma dai ka sa lambar wani na kusa da kai wanda daga an kira shi shin wani ka san mai wannan wayar, misali wanda muka sa Isa Garba Lawali, shin wani da muka kira ka san Isa Garba Lawali, zai ce ya san Isa Garba Lawali. To kun ga hakan ne ya kamata ai, ba wai ka kasa lambar wani wanda za a tsaya yana ta shakka wai anya ya san ka ko bai san ka ba haka ya kamata ba. Kuma za ka iya sa lambobi ko guda 100 nawa kake so ka sanya cikin wanga wurin, za ka iya sanya. Yanzu mun sa lamba 2, mu ƙara ɗauko wata kuma mu ƙara nuna da ita. Misali mu ƙara ɗauko wata, mun ɗauko wani AO Sharkwari, gashi nan kuna gani, ko lamba nan mutum yake so hakan zai kasancewa insha Allah za su shiga. Ka san adadin lambobin da ka san lambobin 'yan gida ne, iyayenka ko 'yan uwa ko ƙannai ko wani wane ne wanda dai daga an kira shin wai kun san wane mai suna Isa Garba Lawali, sai ce mun san shi, to gashi nan kaza ko wai shi ce ya yadda ko kuma a'a Allah ne ya kame hatsari gashi nan waje kaza. Haka ne ya kamata a yi. Ku rike da kyau fa, lambobin 'yan uwa ake sawa ba lambobin kowa ka ga dama ba, ko wani aminin ka wanda ko da ba garin ku guda da shi ba, in dai ka tabbatar aminin ka ne wanda ya damu da lamuranka, kana iya sa lambar shi, saboda in ba a samu 'yan uwanka ba shi ana iya samun shi, kuma shi ko ina ne yana iya taka kafa ya je ya samu ka dan ya dauko ka ya zo da kai gida. Haka ya kamata ku 'yan uwa. In kuma za ka aji wannan bayanai da ka'ida sai ka taɓa wannan ɗugagen guda 3 ga sanan na sama. Kenan kun gani efase kenan ba zai yi ba. Kenan clean ba efase muke son mai ban mu da muke son mai registry ai babu zancen efase. Sai mu taɓa wannan mu ɗan yi baya kaɗan. Shikenan bayanai sun kammala ga sanan ciki. Bayanan mu sun kammala. Yanzu ga wayar tamu koda ta faɗi da ikon Allah wannan lambobin da muka sa da wannan adireshin cikakke. Yanzu kun ga cikakken adireshi ga yana. Adireshi an samu Raɗi Burja, group sangen naka ko kuma nau'in jininka ga yanan B+. Tes allergies poisson, kifi ne baka ci, ko da an kai ka likita in za a baka abinci ba za su baka kifi ba saboda sun san cewa shi zai tayar ma da wani dan matsala daban wanda ba a sani ba. Da traitement medicamental, to wannan kuma kowa da nashi nan dai misali ne muka kai maka sanya fara. Kun ga bayanai ga su. Les informations d'urgence wa'in ga su ne wanda za a bukata a ujilance cikin ujila a gaugauce kenan. Su ne sannan sai mu taiwar layin lambobi da muka sanya mu gani, sai mu sha daga dama mu yi hagu mu sha haka. In muka sha lambobin da muka sanya can lokacin da muka yi enregistrement ga suna le contact en cas d'urgence, ma'ana lambobin da ya kamata mu kira a kira lokacin ujila ga sunan na sama gashi nan, na 2 na 3 ga sanan lambobi. Misali ne muka yi mu mun dauka ne dan saboda ku gane da za a doro lamba, amma kai ka dora na 'yan uwa na gidanku ko kuma na kusa da kai ko aminanka wa'inda da an kira su kai tsaye za su zo domin kai. Haka ne ya kamata a yi. To 'yan uwa a rike da kyau fa, nan shine abin da muka zo muku da shi.